Uba, ani sai yanzu ma abin nan ya faɗo mun. Yanzu saboda tsabar shegantaka, yaro a biya maka 12,000 kuɗin makaranta, a tambaye ka 2+2 ka kasa ba da amsa. Wallahi tallahi ba zai yiwu ba. Allah ma ya taimake shi kakkarya shi nayi. Wallahi tallahi. Ba ɓata mu. Lada Allah da iko can a baya sun ba mu rata. Yanzu kure serensu nake kira popoti. Amma alaikum salam. Maza an yi lafiya. Na dai samu waje in zauna. Na ga yau a fushi kake na je na ana ta 10,000. Naira 10,000 a biya wa yaro kuɗin makaranta naira 10,000. Allah ya taimake ni ma wallahi ban kakkarya shi ba. Ne da yaron yaron me makaran nan naka ko na ga aran baya ji. Wallahi tallahi ya bata min rai ne. A ce naira 10,000 duk wata haka zan zare in biya. Amma yaron nan a tambaye shi 2+2 ya kasa ba da amsa. 2+2 baba nawa ya faɗa maza. Wai a ce 2+2 wai ya ce ko? Wallahi ko ya ce. Kaka maza to a bazancin nan 2+2 kai nawa ne? Ha ba kai ka san wannan ai 24 mana. 24. Allah ya taimake ka. Wallahi banda ka riga ka faɗa mun 2+2 24 da baka faɗa daidai ba ko? Wallahi dukan da kamai duk dukan da kamai da hina rama mu.